ai na sha fama wajen kokarin shigowa a nan saboda dan kankanin tafiya zan yi sai in ji zazzabi ya fara ratsa. Dan hutu ne kai. Ma arzikin da muke da shi Allah ya mana arziki da yanzu duk inda kika je kika ga an rubuta no parking. Ai it's my own. Nawa ne. Allah. Shi kuma tsoho na duk inda kika ga an rubuta stop ko a ina ne a baɗin ƙasar nan to na sani. A'a ba. Ai mu din ba na wasa bane. To dan haka ki kwantar da hankalinki ke ma zan wayar da ke kamar yanda ni ma na waye da kaina. Allah. Jam, gaskiya zan ji daɗi sosai. Ke ma ina mai tabbatar miki kin taɓa yin passport na fita waje? Ba ni da shi. Haba. Allah kuwa. Ba ai miki ba? Zan miki. In taɓa yi ba. Zan miki. Ka san ku da ba ina son in ga na fita. Daɗi jan, lalle kuwa da na ji daɗi sosai. Ai ni da ka gama min komai a duniya. Allah. Allah kuwa. Kake ki komi. Yanzu kina da wata bukata da yadda zan miki wani abu da kike so a yi miki a rayuwa? Ba ni da shi. To bari zan karasa wajen motata. Sun a bakin titi na bari saboda na ga layin naku ba kwalta. To mu je raka ka wajen motan taka mana. A'a ba sai kin je ko ina ba na son ki wahala. A'a ba sai kin je ko ina ba direba yana